Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Ga wani sabon mining nan, wannan bakka jira ta fashe. Kana kaiwa minimum withdraw za ka cire kuɗinka insha Allah. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyo, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe saboda duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Kuma idan bidiyon nan ya burge ku, ina son ku danna mishi like da Allah. Mu shiga da ku cikin bidiyon. Da farko dai kuka danna link ɗin da yake description zai kawo ku fuska na farko kamar haka. Idan ba ku yi join ɗin WhatsApp group ina ba da Telegram channel ɗina, ku yi ƙoƙari ku samu ku yi join. Nan wajen za ku sa email ɗinku, nan wajen sai ku sa login password, nan sai ku yi confirm ɗin shi, nan ma sai ku sa security passport, nan sai ku yi confirm ɗin security passport ɗin. Da na nan da na nan duk za ku iya saka kala ɗaya, amma in kuna so za ku iya bambanta shi. In kuma da mobile phone number za ku yi, za ku iya taɓa shi ma nan wajen kamar haka. Amma ni already in kuka taɓa nan shi zai buƙaci ku zaɓa ƙasar da kuke. To amma ni already zan yi amfani da Gmail ne. Zan taɓa shi kamar haka. Bayan ka gama sa email ɗinka sai nan wajen ka sa login password. Nan wajen nan sai ka confirm ɗin wannan password ɗin. Nan ma sai ka sa. Bayan ka gama cike nan gabaki ɗaya, sai ka zo daidai nan wajen da aka rubuta ma register ɗin to sai ka taɓa shi. Okay, suka ce ban sa passport ɗin daidai ba, to bari na duba na gani. Kun ga da na gyara shi daidai gashi nan yana yin loading. Bari na yi saving ɗin passport ɗina. To sai za ka iya tsayawa ka karanta duka wa'annan tsarin nasu gabaki ɗaya. Amma zan taɓa cancel ko na taɓa next, sai na kuma taɓa next, sai na kuma taɓa, sai na yi cancel ɗin shi dai kawai a takaice. Zai kawo ku fuska na farko kamar haka. To sai ku taɓa daidai nan wajen da aka rubuta muku start mining. Kuka taɓa start mining, duk bayan 24 hours yake yi. Za ku dawo ku yi a daidai nan wajen. Sai ku zo wajen block drop ɗin nan. Rashin network wannan yaƙi, amma bari mu taɓa wajen task mu gani ko zai shigar da mu. To gashi wajen task ya shigar da mu. To wannan in invite 10 friends. In ka gayyato mutane 10 za su baka coins ɗinsu guda 20. Nan kuma kullum za ka dinga zuwa kana yin checking in ne. To gashi na yi, bani da network sosai sa bai yi sosai. Nan wajen za ka yi follow ɗinsu a Telegram ne. Nan in ka gayyato mutane 5 za ka samu reward ɗinsu guda 50. Nan kuma in ka gayyato mutane 10 shi ma za ka samu reward in suka yi aiki sosai. Za ka samu reward ɗinsu guda 100. To haka za ka bi gabaki ɗaya ka yi su gabaki ɗaya. To bayan ka gama sai ka yi back. To kun gani yana ƙirga mun a daidai nan wajen. Yanzu ba zan samu kuma daman yi ba sai bayan wani 24 hours ɗin. Sai na zo wajen me ɗin nan. To kun gani na samu 0.1 BNX. Tun kamar ina son na dawo da shi BNX USDT. To sai na taɓa nan wajen. Bayan na taɓa nan wajen to sai na taɓa all. To ina taɓa all gashi nan ina taɓa confirm. Haka suka ce minimum conversion is 1 USDT. Har yanzu ba zai yiwu na yi conversion ɗin shi ba, dole sai ya kai 1 USDT. Don kuma kana son ka yi upgrade ɗin level ɗinka. Don kana son ka yi kamar upgrade ɗin level ɗinka ya dinga yin sauri yana yin mining ɗin. Kaga wannan za ka sa musu 20 USDT, wannan kuma za ka sa musu 100 USDT, wannan za ka sa musu 500 USDT. Amma ban ba da shawaran ku sa kuɗinku a ciki. Amma wanda hankalin shi ya kwanta kuma zai iya ɗaukar riski to zai iya saka kuɗin shi. Amma ko baka saka kuɗinka ba to za ka iya cire kuɗinka insha Allah.
in ka tashi yin withdraw za ka taɓa daidai nan wajen. Bayan ka taɓa nan wajen sai ka je ka kwafo wallet address BIP20 ko TRC20 duk wanda ya ma to za ka iya kwafo shi. To idan kuma kaman kana son ka sa kuɗinka a ciki to sai ka taɓa daidai nan wajen da aka ce ma recharge ɗin nan. Bayan ka taɓa recharge sai ka taɓa TRC20 dai a taƙaice ko kuma BIP20 duk wanda ka taɓa yayi. To sai ka taɓa copy ɗin nan. Bayan ka taɓa copy sai ka koma cikin Bybit ɗinka ko kuma kowacce irin exchanger kake amfani da ita. Bayan ka zo wajen sai ka zo wajen withdraw. Okay, zai yi na yi withdraw ɗin shi saboda ban daɗe da login ɗin wannan ɗina Bybit ɗina ba amma kuna yi sai ku yi searching in USDT. Bayan kun yi searching in USDT sai ku nemo TRC20. Bayan kun nemo TRC20 sai ku saka wannan passport ɗin da kuka kwafo, wannan address ɗin da kuka kwafo a cikin wajen nan sai ku yi posting ɗin shi. Bayan kun yi posting ɗin shi to shi kenan in sha Allahu kuna gama wannan kuna yin withdraw kuna typing in kuna gama yin seti to in sha Allahu zai yi. In ma za ku yi deposit sai ku zo wajen deposit shi kuma kamar haka. San deposit za su buɗe min shi dai. Yauwa to sai na taɓa USDT gashi nan. To ka gani sai ce ERC20 zan iya ɗauka wannan zan iya ɗauka wannan amma ni na fi son wannan TRC20 ya danganta da ra'ayin mutum. To sai ka taɓa shi sai ka yi confirm sai ka zo ka yi copy ɗin wannan. Bayan ka yi copy sai ka yi minimizing. Yauwa gashi nan sai na yi back. In ka gama daidai nan wajen sai ka rubuta musu recharge complete. To kana yin wannan in sha Allahu suna dubawa za ka ga kuɗinka sun sake maka shi a daidai nan wajen. In withdraw kuma za ka yi shi ma dai hakan ne. Sai ka zo ka daman ka kwafo nan wajen za ka sa minimum abun nan. Nan wajen za ka sa address ɗin da kake posting ɗin shi. Nan kuma sai ka sa suka ce minimum withdraw amount 2 USDT. Suka ce minimum withdraw amount. Suka ce abin da za ka iya cirewa a cikin wannan mining ɗin shine $2. Kana samun $2 in sha Allahu za ka cire kanka. Idan kuma ka samu matsala da su za ka iya tuntuɓan customer service ɗinsu. To duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Dan Allah kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ina son ku danna mishi like saboda duk sanda aka sake update ku dinga samu. Kuma idan bidiyon nan ya burge ku ina son ku mai like saboda wannan like ɗin da kuke danna mishi YouTube suna ɗaga wannan bidiyon ne saboda ƴan uwa su ma su gani su ƙaru. Kuma idan za ka yi invite shi ma ta harkar invite za ka samu wani abu. To za ka iya yin copy ɗin wannan ɗinka ko kuma ka yi copy ɗin duk wanda ka yi. Kaga wannan wajen invitation code ɗin nan gun nan na ƙarshe to sai ka ba wa mutum ya saka wannan. Idan kuma ka tura mishi wannan to duk kusan ɗaya ne dai. Duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Na gode da ziyartar channel ɗina da kuka yi.